Wani bawan Allah ya ce mun an fara yi ma mutane wa'azin cewa in idi ya zo daidai da ranar juma'a cewa an samu hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke cewa in idi biyu suka haɗu, wato sallan idi da juma'a, cewa kada mutum ya zaɓi in yana so ya zo juma'a, in bai so ya bar juma'a. In ya zo idi, in yana so ya zo juma'a, in yana so ya bar juma'a. Cewa an samu hadisi, ba wai babu hadisin bane, akwai shi. Ha Usman bin Affan shi ma duk akwai shi, amma ba su fahimci hadisin ba. Shin akwai mutanen da za a koyawa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da malaman Madina? Muna da fuqaha sab'a, su kawo muna ma faqihin wahid a cikin tabi'ansu da suke bi. Mu muna da sab'a, ko ba ku jana ta fuqaha sab'a ba, to su kawo ɗaya ma suna da shi. Ana magana mutanen al'awali lokacin Madina, kun ga masallacin Madina annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu haka iyakan garin Madina kenan. Tana da kamar yadda Kaduna take da rigacikun, take da irin ƙauyuka na gefe din nan. Mutanen awali to dukkansu ba sa yin idi, dukkansu in idi ya zo sai su zo Madina. Sai ya faru cewa idi ya zo da juma'a, su a can ba sa juma'a don ba su cika sharuɗan juma'a ba. Ba su cika sharuɗan juma'a ba. Kuma a Madina kaɗai ake sallan juma'a, saboda haka su azhar suke yi. Sai juma'a ta zo daidai da idi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya hudu ba sai ya ce mutanen awali, mutanen da suka zo idi, wanda suka yi idi ba sai sun dawo juma'a ba su koma garinsu. Shikenan magana fa an kayyade shi da mutanen awali. Amma su da akwai ruwaito, ana ruwaito majzu a hadisi a gutsire shi nan, wani lokaci a gutsire shi nan, sai su ɗauki wanda aka ɗan gutsire wurin maganar cewa mutanen awali ne, sai su suke mutanen kowa da kowa. A'a, ba na kowa da kowa bane. Ya za a yi sallah mustahabbi ko sunna muakkada ta goge farilla kuma ba a lokacin farillan ba, domin sallar juma'a badal ce ta azhar, sai zawali ake yin ta. Saboda haka wanda ya zo juma'a kuma ya sake zuwa ya yi me, wanda ya idi ya sake zuwa ya juma'a, domin juma'a bata faɗi akan shi ba. Har in ya zama la mahalata, dole sai ɗaya zai ɗauka tak, ko don rashin lafiya ko don tafiya, in ya zama la mahalata to ya juma'a, domin ita ce me, ita ce wajiba. Wani kuma ya ce mun a cikin malaman mu akwai wanda ke cewa wai da in kama baka zo juma'a ba ma ko azhar ba za ka yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yani mufsiduna fil ard. Wallahi ku kiyaye wayannan malamai, ko da suna ikrarin sunna, suna ɗauko guba suna sakawa cikin sunna. Allah shirye da mu.